So akwai wata magana da nake so in uwa mu kula da ita da kyau a game da sha'anin muƙabala da shi dan tamori. Mun ga irin abubuwan da yake faruwa na harka da ba hannunka take ba, da ba yadda zaka yi ta. An gani? Ba shakka duk wanda yake cikin garin Kano da ma wanda baya garin Kano zai fuskanci lalle akwai wasu talawunat daga wajen jagorori. Wayannan jagorori kuwa su ne jagororin da suka amsa za su yi wa shi dan tamori adalci a zaune da shi da malamai. Aka dinga juya abun a juya abun a juya abun. To da Allah da can ana ce musu addu'a dai ta alkhairi tunda sun dauko abu na alkhairi. To kuma abun sai zo ya juye sai siyasa ta shigo cikin al'amari. Wannan shine abin da yake neman ya bata al'amari. Amma dai ni na ba da shawara guda daya. Ko da taka iya zuwa wani yanayi na cewa shi dan tamori ya ce ba zai muƙabala da wato yaran malamai ba sai da malamai. To ina so in gaya masa ya sani ni ma na wakiltar wani malami a cikin wannan malaman. Ni ina cin gashin kaina ne. Dalili kuwa kowa ya san irin artabin mu da shi ba wai ina kare wani malami bane ba. Ni ina kare sahabban manzon Allah ne. Domin duk lokacin da yazo yana magana kan malaman nawa ai shiru ne na kyale shi. Ya zagi Shehu Ibrahim, ya zagi Shehu Tijjani, amma na kyale shi. Amma yana zuwa kan sahabban manzon Allah na gaba zan kyale shi domin na san inda za shi. Sai gashi ko yanzu ya kuje inda ake gudun kai ya to so haka ina maimaita masa ya tuna da abubuwan malamin ya saka dandana masa abubuwan da ya faɗa cewa littafin da na ce zan yi bayan mun tattauna da shi mun dan tattauna wannan mukabala ta minti 20 da wani abu na ce zan yi littafi a cikin raddin da ne masa na masaloli guda 40 shine rakul aswab yace ai a dare ɗaya zai yaje a dare ɗaya zai masa raddi ko ba haka ce ba yace wannan matsala bai yi ta ba sai da ya shirya. Nisharar da nake bashi tun da wuyan sai kauri ya kamata ya fito kai tsaye. Kai rakawul aswabi wannan mai sauki ne. Cikin dare ɗaya zan marar da sa wallahi. Wannan matsalar ta ni ban fito wallahi sai da na gama da ita. To na ga masa a cikin wannan shirin nasa. Idan an taso magana ba zancen ni ba na wakilta kowa da ba. Ni cin gashin kaina nake yi saboda ko ba za a yi da kowa ba ni a yi da ni. Ko ba za a yi da kowa ba to ni ina nan a yi da ni. Wannan shine abin da ya zama dole kuma idan aka yi to a lokacin za a kuma ni kiran da nake yi tunda kowa an ji maganganunsa a kowane bangare to mu muna kira da hukuma dama fa'idar muƙabala tare da hukuma ba wani abu bane ba wai tsoro ko wani abu bane ba a'a ta zamanto akwai natija shine a zartawa da mutum hukuncin abin da ya ka zagi sahabi wannan duk abashi za mu ji lahira inna rabbaka bil misal amma akwai wanda an taba shi duniyar musulmi ba ta iya hakuri an taba mutuncin manzon Allah mu akan wannan muke magana ba mu yadda ba so haka kan wannan muna neman idan an zo aka tabbatar da mutum ya san yayi ya ce akwai kaza a cikin hadisai mu dauko hadisan nan ya nemo mana gurin idan ba samu wannan gurin ba to ai masa hukunci akai wannan shine kawai mu abin da muke bukata a zartar da hukunci na wanda ya taɓa mutuncin manzon Allah a kansa yanta nake wanda ya wannan abin na sharifai ai kaga an kama shi masa hukunci ko amma zartar da hukuncin kisa amma da shi ba mai gata bane ba yana nan a kulle duk da cewa kotu ta dawo da shi da aka yi ta sama ta dawo da hukunci ta ce hukunci ba amma yana nan a kulle amma wannan shi gashi yana yadda ya ga dama to za ka muna kira ga gwamnati lallai wannan mutumin idan aka zo aka titse kai ni na wakilta duk malaman ma gaba ɗaya kowa a kyale shi ne a zo a kira ni a kira ni wallahi lazim saboda ai mutuncin manzo Allah ba zai sarai a banza wani ba wallahi jama'a muna cikin tashin hankali ba karami ba a ce annabi za a ga yawa irin wannan dan takan kuma shi kenan da kwanta bacci haba bayan Allah to saboda idan wannan hukunci an wato aka zo aka zauna muna kira ga ita hukuma ta tabbatar da wannan zama idan aka zo aka tabbatar al'amari ya cike cewa mutumin nan da ya faɗa haka abin da ya faɗa nan sakin harshe ne ga manzon Allah to ai masa hukuncin sakin harshe ga annabi wannan abu da aka yi na ranar Jabal abin duk da ya janyo shi magana ce kwaya akwai asbabu da yawa da ya janyo yau a hadiga sayyidina Zubair dan Awwam da sayyidina Talha suna bangare daya tare da Nana Aisha Allah ya kare ta gare ta za a zo a tattauna da sayyidina Ali dan kan mu ce yaki ina fatan gani yau ba za a zo a dan tattauna saboda abin da ya faru na wannan ya ga kaza wannan ya kaza to duk abin yana komawa zuwa ga abu ɗaya ne
shine mutuwar ko kuma shahada da aka yi wa sayyidina Usman Allah ya yarda da shi. Sayyidina Usman an masa shahada kuma an kashe shi mazlumi, ma'ana yana abin zalunta. Kuma dama wannan kisa da aka wa sayyidina Usman, dama sayyidina Usman ya san za a yi kuma jira yake yi, kamar da sauran musulmi sun san za a yi kuma jira suke yi. Tunda lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hawo hadisin Bukhari da Muslim, annabi ya hawo kan dutsen Uhud, da ya hawo kan wannan dutse sai kawai ya ga dutse yana rawa, sai ce usbut Uhud, kana zai ka wannan dutse fa inna ma alayka nabiyyun aw siddiqun aw shahidun. Wannan au din ma'anarta adafi ne kawai, ba auce ta tanbiyi ba, ma'ana nabiyyun wa siddiqun wa shahidun. A wata waya wa shahidani, dama kuma lokacin ga sayyidina Abubakar bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ga sayyidina Umar, ga sayyidina Usman, kaga shahidan ke. To kaga sayyidina Umar zai masa shahada, sayyidina Usman kuma zai masa shahada, saboda shi ya san zai masa shahada kuma da yake. An fahimta ko? Saboda sayyidina Usman ya sani wannan abu ne wato ba sabo ba, ya ba cikin hadisi ingantacce. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wato wani sayyidina Usman ya shigo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai yake ga sabon gurin yace akwai wani lokaci da za a yi wata fitina yuqtalu fiha hadha al-muqannatu mazluman, za a kashe wannan mutumin mai lullubi wanda ya lullube kansa nan, wanda ya lullube kansa da mayafin nan, za a kashe shi yana abin zalunta a ranar nas. Saboda akwai hadisai da yawa, akwai hadisin ma da Bukhari sun suka rawaita ila yau cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune a cikin gidansa sai ga wato ɗaya daga cikin sahabbai ya ce la akunan nabawwa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yau zan zama ni ne wato mai gadin kofa na manzon Allah. Ko ya sunansa kenan da Hausa? Masu da ake cewa irin wanda yake za a baki kofar nan? Irin masu wanda yake za a baki kofar. Sai abu ya zo a je a gaya ma ya rasulullahi kaza ka yadda a yi sai a yi irin to sai zan zama ni ne na manzon Allah. Can me yake so irin masu yin sannan baya ko suna da ake gaya masa. To shi kenan dai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune can sai na Abubakar sai je gaya masa sai rasulullahi ga Abubakar ya sai ce je ka gaya masa ce masa ana buɗe ko ya rasulullahi, sai ce je ka buɗe, kana buɗewa kai wa wannan mai shigowar bishara da aljanna. Yau irin sallama ba yawa bangaren ku kenan kan kai yau. To saboda haka sai na Abubakar ya shigo can, sai na Umar ya yi sallama, sai annabi ce aje a buɗe masa kofa sannan a yi masa albishir da aljanna. Sai ga sayyidina Usman shi kuma sai annabi cewa aje a yi masa, duk wannan fa annabi bai ga waye ba, kawai dai an ba ci ya rasulullahi ana sallama, sai je kaka buɗe kai wannan mai sallama albishir da dan aljanna ne. Can sai annabi ce je kai masa albishir da dan aljanna ne ala balwan tusibu, ala balwa tusibu, hausawan ibtila'i da ya same shi. Sau da kaga kisan da za a yi wasu yana Usman abu ne wanda yake sananne da manzo Allah ya sani kuma ya sanar. Sau da babu wani abu sabo. Shi sa lokacin da sahabban manzon Allah suka yi ta yunkurin a wannan lokacin, domin sayyidina Usman halifancin sa shekara 12 ne. Shekara 12 nan 6 an yi ta zaman lafiya, amma 6 nan ba a yi ta cikin daɗi ko kaɗan. Saboda kowa an samu daga cikin mutanen da suka cika a cikin garin Madina, ‘yan banga-banga sun shiga an ji abubuwa da yawa, wasu daga cikin Kufa, wasu daga cikin Basra, wasu daga cikin Masar, garuruwa na musulunci daban-daban, wasu za mu gama barori ne suka zo suka cika garin Madina. To wannan yana da cikin abin da ya kawo hatsaniya, ya kawo kuma rikici. Domin lokacin da aka zo aka tsare shi sai na Usman aka ce ba za a bar shi ba, an yanke, an hana shi ya fito ya shiga masallacin manzon Allah. Sannan an hana shi ya sha ruwan da wato rijiyar da ya zo isiye ta da kudinsa ya zo ya yashi ta da hannunsa. Wannan rijiya da mun sha bada labarin ta, annabi ya ce masa dan aljanna ne shi ya siye ta, wannan rijiya ta mota da kuma yashi ta da aka ce to an hana shi shan ruwan baki daya. To haka ya zauna har ƙarshen lokacin rasuwar tasa. Babu shakka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai su a cikin Madina, amma me isa ba su sun taimaka su na Usman ba? Tun daga waɗanda suka yi wannan aika ko kaɗan ba sahabbai bane ba, babu sahabi a cikin su kaka. An fahimta ko? Waɗanda suka yi aikan nan ba sahabbai bane ba, amma waɗannan mutane waɗanda suka shigo, wasu ma bayi ne, wasu barori ne, wasu kawai ƴan ta'adda ne, wasu kuma yaran Abdullahi bin Saba'in bin Sauda al-Yahudiyya ne, wanda shine wanda ya fara da awacewa sayyidina Ali Allah ne, bayan ma ya zartar da cewa ya wuce a dinga cewa da shi annabi ne shi.
to ya wuce wannan matsayin kuma Allah sai da shi wanda mun sha labarin sa nan shi ne wanda jama'a su suke cewa Allah ne shi sai na ce ko wanda ya gara mu kirawo yaron sa mai suna Kambar sai na Ali yace Kambar a zo ayi gwalalo a zuba ruwa a zuba wuta a ciki aka zuba wuta yace duk wanda ya kara ce mun Allah sai na kula shi to ya fara kamawa yana jefawa sai kawai wani kuma ya ce alhamdulillah a cikin su ba sai ce wallahi da kwanto nake yi amma yanzu na samu tabbas domin dama ba mai azaba da wuta sai Allah kuma gashi kana yi kaga wato ana gyaran targade ko me yana kumbura to irin wayannan abubuwan sun faru da yawa sai irin wayannan mutanen sun taru da yawa a cikin Madina to abin da yasa sahabbai suka ba su fito ba ana dubo abu biyu ne abu na farko su waɗannan gauga da suka shigo cikin Madina sun fi sahabban manzon Allah yawa an gani ɗaya ke sadaka sun fi sahabban manzon Allah yawa kuma ana ganin girman Madina a zuwa ce za a yi yaƙi a cikinta domin kulluhum yadda ƙunar Islam da awa suke musulmai da su amma da yawansu akwai abin da suka kulle abin da su ba musulunta so wannan na farko kenan abu na biyu kuma sahabbai idan suka zo za su taimaka sai na Usman sai na Usman ya ce da Allah in ne muku magiya in dai har kun yadda ni amirul mu'minin limami ne a cikin ku jama'a jagora ne ni to kada wanda ya zo neman taimaka mu me yasa saboda ina jin kunyar a ce a kansa shi kadai za a zo a zubda jini a cikin Madinar manzon Allah shi yasa kawai sai yi fansa da ransa akan a zo a wannan yaki a zo a wannan kashe-kashe wannan shine abin da sayyidina Usman Allah ya kare daga shi shi yasa duk wanda ya zo sayyidina Ali ne sai duk sahabban da suka zo sai ya ce musu ne musu magiya dan Allah in sun yarda shi halifa ne to su kare hannunsu su kare shi wannan abu da suke ta da'awa a bari tun da lokaci idan Allah ya tabbata abin nan zai yi shikenan to ana cikin haka a ranar da za a yi masa wannan aika ya manzon Allah ya kullo ta tagar da yake kusa da ita sayyidina Usman sai kawai yake cewa sayyidina Usman kamar da wato Munawi ya rawaito shi a cikin littafinsa na tarihin karamatul awliya ya kawo karama sayyidina Usman cewa ya ga manzon Allah ido da ido sannan Imam Suyuti a cikin Tanwirul Mulaki fi imkani ru'yatin nabiy wal malak shi ma ya kawo wannan ita lokacin da suka zo sai mun Allah ya sa sayyidina Usman domin wanda ya zo tambayar sa yana cewa ya sayyidina Usman ya kana ganin mu bulle mu dauke ka mu kuce da kai ta wani gurin shikenan ba sai mutanen sun ganga ba ko da sun shigo sai ce fatar da hankalinka yace yanzu nan manzon Allah ya leko tagar nan sai ke cewa da ni Usman kana son ka sha ruwa a duniya ne ko kana son ka sha ruwa tare da ni in ji manzon Allah sai ce Rasulullah ba zai zama ta duniya na zaɓa in sha ruwa tare da kai sai wato ne maka albashara yau tare da mu sha ruwa da kai to kuma da ma kun manta annabi ya gaya masa cewa za a yi masa shahada yana karanta alqur'ani har ma jininsa zai daga a daidai faɗin fasa ya kafi kafumullah kuma haka kai sadaka da aka zo sai kawai wato akwai matarsa da ta rufe kofa ta abin da suka buge ta suka tsinke hannunta ana kiranta na'ilatu bintul furatisa sadaka aka yi mata wannan aka buge ta shi kuma aka shiga aka je aka masa shahada to bayan an masa shahada daga cikin wayanda suka binne shi mutum hudu ne akwai kakan Imam Malik wannan ya karanta matarsa kakansa da suna Malik bin Abi Amir domin shi Maliku bin Anas bin Abi Amir shi Abi Amir din sunansa Malik yana daga cikin wayanda suka je suka binne Sayyidina Usman cikin dare saboda me saboda su rufe inda aka binne shi dan kada waɗancan gaugawa su bi shi a cikin kabarinsa to bayan an ji an yi wannan aka rufe inda aka binne shi to kaga magana ta wuce wannan abu ya warga ya wuce to tunda su wayannan sun zo babban abin da suke bukata su yi sun yi me ya rage suna neman fa su jagoranci su zama su ne jagorori su zama su a cikin su za a samu halifa to wannan yasa sabon manzon Allah kuma sai kowa ya fito da aka fito sai aka kawai aka tafi gidan sayyidina Ali aka sayyidina Ali muna ganin ka fito ka zama halifa sai ce ce wallahi ni ina kunyar ubangiji a ce a kashe sayyidina Amir Usman amirul mu'minina mazlumi sannan kuma ba abin da shi man hawo karkasa ba da ni ba yace ai ni in zama waziri ya fi mun a ce ni ne amiri
sadaka to bayan sanan Ali ya faɗa haka sai sahabbai suka ce wallahi ba zai yi sai na dan ba mai cancanta duk duniya aiwa sama da kai domin duk yadda manzon Allah yake jerawa a haɗe ke sau Abubakar Umar Usmanu Ali sadaka ba sama da kai ba wanda zai wannan al'amari in ba kai to sai na in dai ko za a yi baya to sai dai a masallaci dan ba zai yi a ce ai mu baya a wajen masallaci ba za a yi baya a koyi ba sadaka sai na je fito masallaci aka zo aka yi bai'a duk sahabban manzon Allah gaba ɗayan sun zo sun bai'a kuma daga cikin waɗanda suke bai'a akwai sayyidina Zubair dan Awwam da Talha dan Ubaydillah ana ji ko yawa akwai wasu da suke a wani gari yanzu kamar sayyidina Muawiya yana can sha shi bai zo yayi bai'a ba amma sahabban da suke cikin Madina kakkaf ba wanda bai bai'a da manzon Allah sayyidina Allah an samu daga cikin sahabban wasu sun dan yi tirjiya amma tun da kalmar musulmai ta haɗu baki daya to kowane sahabi ba wanda ya kasa gwiwa sai da ya zo ya caffa da sayyidina Ali ya kuma yadda cewa shine amirul mu'minin to a lokacin da aka yi wannan caffa sayyidina Zubair da sayyidina Talha sai suka zo suka samu sayyidina Ali sayyidina Ali za mu caffa amma caffan nan da za mu da sharadin fa sai an nemo jinin sayyidina Usman sai an biya haƙƙinsa tunda dai katalar Usman din nan an san su ga su a cikin jama'a saboda haka a kama su sannan a yi musu hukunci sai nan Ali ke cewa to za'i to anan nake san in uwa mu dole duk wanda aka san jagora ne shugaba ne to ka kyale shi akwai abin da zai hango wanda kai baka hango shi ina fatan gani kaga dai Zubair bin Awwam da Talha dan Ubaydillah dukkan su manyan sahabbai ne kuma masu matsayi a gurin Allah masu matsayi a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma fa abinda sayyidina Ali gano shine sawaba kan abinda suka gani an gane ko domin shi abinda sayyidina Ali ke shi abinda suke so a yi hukunci a yau sayyidina Ali ya hukunci to ya hukuncin kashe waɗanda suka kashe sayyidina Usman a kama su aka kashe kuma amma musali yan uwa waɗanda suka kashe sayyidina Usman kakka ɗauka wai mutum ne kwaya 10 ko mutum ne kwaya 100 ko mutum ne kwaya 1000 dubbannai ne suka to kaga kashe su ya za'a yi ana magana cewa yawan su yafi yawan sahabban manzon Allah da cikin Madina to ta za'a kashe su kaga shi abin yana buƙatar shi sa sai na Ali sai to ku bari a yi tarayyus abu a hankali to wannan shine gabar da aka samu sabani tsakanin sayyidina Ali da sayyidina Talha da shi da Zubair duk suka ce su yanzu za a yi saboda jinin nan sun ga wata ɗaya ya wuce wata biyu ya wuce wata uku ya wuce har yau ba hukunci ba suna ganin in aka bari fa jinin sahabi ba da wuce fa a banza ba kuma sahabin nan mai girma irin sayyidina Usman kuma bayan nan ai halifan musulunci ne yau idan aka bar halifan musulunci an kashe shi ai halifan musulunci ba kamar ga magarin sauran musulmi bane ya kamata lallai a mai da hankali kai a ɗaukunci sai na da sai ku ba ku gane ba ya za mu zo mai hukunci akan mutanen da su suka mallake mu ba mu muka mallake su tunda har sun musa bai yawa an gane ko ba kuma irin wannan zamanin namu ne yanzu ba ai akwai bam ko akwai igwa ko ba gane ba a tara su ne kawai a sake ta ba irin wannan bane saraka shi kaga abin yana buƙatar a samu tarayyusi a samu bi a hankali yau da gobe sai a samu to sai na sai fara a aikin da sai na fara sai ce duk wanda yake bawa ne shi to ya koma wurin ubangidansa duk wanda yake ba dan garin nan bane ya fice baggarin saboda me zai aiwatar da abin da ya kamata ya aiwatar to sai zaman to sam lamarin bai yi ba sun ki fita su wayannan mutanen sannan kan mu manta jama'ar sayyidina Ali Allah ya kare ta gare shi a cikin su akwai wayanda suka yi wannan kisan sun zo sun makale cikin jama'ar sayyidina Ali kuma mun san mun ji yanzu muka tarihi su wani irin mutane ne mutanen kirki ne na garin ba na garin gashi amma sun zo sun makale a cikin jama'a sayyidina Ali Allah ya kare ta gare shi kuma ba wai a san ran sayyidina Ali aka yi wannan ba a amma sun makale shi sa alƙasim sai ka cewa bari ati zimmatu min kulli abdin lam yarji ila mawalihi duk wani bawa da bai koma wajen iyayen gidansa ba a garuruwansu na baya basra ce masar ne kufa ne ina ne a koma a taka koma a kyala garin madina to sai zama lamarin ya ci tara to nan da nan labari fa ya yaɗa da yawa to kuma da ma ana cikin wannan ashe ita wannan na'ila
wato an ɗauko da wannan yatsu da aka yanke ana jigo da rigar da aka yi wa sayyidina Usman shahada sai aka hada sai aka je aka kai wa sayyidina Muawiya a Sham shi kuma wannan sai mun samu lokacin tunda akwai wani hadisi nan gaba da zamu samu na sayyidina Muawiya to mai magana sayyidina Muawiya da yakin da aka yi na Siffin wannan muna magana yakin Jamal wanda zamu shi aka fara an gane ko kuma ina so mai mita mana duk da yawa zaka ga ce wanda a kawo mana wasu ruwayoyi na ƙarya ana ji yanzu da sun ruwayoyin ƙarya da suka zo a cikin kabari wai an ce wai sayyidina Zubairu wai yace a jisan da kyau wai wani mutum ne izo isa da takobi a hannunsa ya tsaya a wuyansa yace dole sai yayi wa sayyidina Ali mubaya ma'ana kaga ba dau'anye ba karhanye an gane ko sannan aka ce shi ma sayyidina Talha haka aka yi masa kuma wallahi ƙarya ce an fahimta ko ƙarya ce ba a yi wannan kuka da saboda wayanda suka rawaito ina na tsaka wasu mutane guda 6 tatattun makareta a cikin marwata hadisi su suka rawaito zancen kuma dama da an ce wai hadisi yawa sun kabari wai dan hadisi ya zo a kabari shikenan sai zuwa Qur'ani ba Qur'ani ne ba in kabari ya kawo maka hadisi bai ce ma wai ya razanta kansa zai kawo hadisi ingantacce bane kawai a zai kawo maka abin da yake yawo a kasuwar ilimi a kasuwar hadisi amma zai kawo ma shi tare da isnadinsa ya rage inaka ka je ka zauna ka tace shin wannan mutum ne amintacce ko ba amintacce ba in amintacce ne a karba ba amintacce ba ai wato da shi to daga cikin wayanda suke rawaito wannan abubuwan a cikin su akwai Abu Mihnab Lu'lu bin Abi Maryam wanda mun shafa dasa dai makaryaci ne an samu wani gabotar yana cewa wai wannan ayyahu Buhari aminci za mu tabbatar ma har yau kuma tabbatar zan yi to wannan Abu Mihnab Lu'lu bin Abi Yahya mutum ne makaryaci akhbariyun talif haka Ibn Hazm faɗa kansa kuma mutum ne wanda yake an ce shi iyun muhtari kamar da Ibn Hibban faɗa a cikin Abu Afa wa Mazahir muhtari dan shi'a ne mai kutsawa cikin shi'ancin sa saboda ba an tace bane sannan akwai irin su waqibi nan Ahmad ibn Hanbal ya ce kazzab makaryaci sannan akwai irin su wato Abubakar ibn Abi Sabra din nan shi ma an ce makaryaci ne kai abinda ma suke cewa yasna'ul hadis yakhluquhu shi ke kirkira hadisi da kansa sadaka makaryaci ne sannan akwai irin su ibn Abi Farwa sannan akwai irin su wato Abu Janabin al-Kalbi sannan akwai Muhammad bin Sa'ib al-Kalbi sannan akwai Nuhul Jami' Abu Isma wannan Nuhul Jami' din shine wani mutum da suke cewa da shi jama'a kullu shay'in illa sidq duk abinda kace na ilimi ya tara abinda bai da shi shine gaskiya shine jama'a kullu shay'in illa sidq to duk in ka duba irin wannan labaran irin su ne masu rawaito wasu amma duk a ce an duba isnadi an samu irin wannan kuma sai ya zama aqida ta addinin musulunci a zuba musulmi ita wallahi ƙarya ne duka sadaka za mu ji nan gaba idan raqaul aswab ya fito wayannan sunaye guda 8 ko sama da haka ko ƙasa da haka don mun yi ishara kansu dan kan muhala da hadisi an kawo shi za mu ce fihi wani dama an san me muka wada baya a kansa ina fatan gani to za mu hamu musu babi na musamman kuma mun kawo ce fihi wani an san abu abin da ke cikin sadaka zancan banza ne ya ce ba sai mun zama na kawar da kanmu ba cewa wani bai inganta ba wani in muka faɗa sau ɗaya ya wadatar da mu shi kenan to sadaka wannan shine irin abubuwan da ya faru shi sa nake gaya mana a lokacin da aka fito aka yi wannan yaki aka tattauna ba yaki ba ko ba ma cewa yaki ba yaki aka yi ba yawwa kuma a ciki ake samun wasu ruwaya suna cewa wai lokacin da aka kashe sayyidina Usman wai da sayyidina Zubair da sayyidina Talha ka utila al-kharasun Allah ya tsine maka ita me ya da sayyidina Zubair da sayyidina Hamza ai da sayyidina Talha a cikin kisan sayyidina Usman sannan kuma su fito suna neman jinin sayyidina Usman har a zubar da jini a saboda haka wato an maida ma abun kamar wata kana kallon TV kenan wani fim ka taba kallon sa ka zo ka tawaye mai ta ganin sa ko ka san za a yi kaza ina ba wasa kenan sahabban manzon Allah sun tsara abu ai sun magana wannan sahabban manzon Allah da suka bada jinin yanzu ka duba shi Zubair bin Awwam mikin da aka dinga masa a gurin yaki yawon saki jikinsa miki ne fiye da 70 dan sa Abdullahi ya ce wallahi wani gurin ne sa dan yaron sai ya lime a ciki saboda kare manzon Allah da aka yi
to duk wayannan su gama kakkaf rayuwarsu sai lokacin da mutuwa ta zo musu kusa da kabari sannan za su zama ya ta kala a duniya ana da wasa Allah ka kamata mutane mu yi wa kan kiyamul layl musamman za mu iya gaya wa Allah ranar kiyama mun ji tsakaninmu da sabansa to irin wannan bayan da aka fito abubuwa suka tsamari sai su ga ba a fito an yi ba sai na ce ku bari ga abin da ke akwai sai suka muka ce sai na Ali mu muna gani ka ba mu izini mu tafi Basra mu tafi Kufa in kana tunanin waɗannan na cikin nan za su hana mu aiki mu idan muka je za mu je mu haɗo runduna ta musulmai sai mu taho mu zo mu hatsane ka in yi suka sai mu koro wayannan da kake kai tare ka kasu ba mu a cikin garin nan sai na dai ce ku bari tukunna na tsaya ne shawara sai suka yi muku da zai su kuma da suka tafi sai suka ga gaskiya an da wannan ne da dalilin sa sayyidina Zubair da sayyidina Allah sai suka tafi su gaban kansu to bayan sun tafi sai suka to da wannan runduna ashe duk garin da suka ji sai su gaya mutane suna da bukatar a fito saboda jinin sayyidina Usman dan in ba a kashe waɗannan katalata Usman ba to mu musulunci ba zai da kamata ba a fito ai wannan kaga wannan kirna mana duk sabon nan kowa akan daidai yake kowa yayi iya hasba ijtihadihi an gane ko kowa gurgurar istihadin sai sadaka da suka fito sai aka zo aka samu Nana Aisha ya kamata ke ma ki fito dan a samu idan mutanen Basra suka ganki sun san matan manzon Allah ce kuma ummahatul kina ɗaya daga cikin ummahatul mu'minina babu shakka za su fito dan a samu damar taimakawa ki musu wa'azi a samu daidaituwar lamarin Nana Aisha sai ta fito tana tafe ta zo wani guri a kiransa how up kawai sun zikarka na haushi sanewa wato a wannan darbukan tata ana mata haushi sai ta ce da Allah na ina ne sai aka ce ai nan ne how up sai ce sai take ce ai kusan Allah ko ma zan aka ce me yasa ta ce ai annabi ya zo ga mu yace ayyatu kunna yambahuha alkilabul hawab wace ce a cikin ku wanda karnukan hawab za su yi mata haushi sai annabi ya ce watan juba adama kadat ta samu tsira bayan ta kusa mutuwa za a samu wannan abin nan gaba sai ta to aiko babu shakka komawa zaka sai Talha sai na Zubair domin shine mijin yayatta an gane ko mijin Nana Asma binta Abi Bakar yar Nana Aisha sai zai same ta ita ai ba yaki da kaje ba waye ya ga miki mu ba yaki da miji ba sulhu za mu je tsakanin mutane ta aka ba ga mutane to shikenan sai aka tafi to da aka tafi aka je aka tsaya can ga tawagar sayyidina Ali Allah ya kare da gare shi nan ga tawagar sayyidina Talha da Zubair ga kuma na Aisha tare da su shikenan sayyidina Ali sai ta ai abin ya mamaki su da muke da su za a kawo rundun da zamu zo mu fatattaki mutanen da suka addabe mu sai ta amma bari ya tura Qaqa'u bin Amr ije i tambayo waɗannan guda biyu da sayyidina Zubair da sayyidina Allah me suka zo yi to da suka taho shi Qaqa'u sai bai je gurin su ba sai to gurin na Aisha sai zo ina zo ce ai umma wato babu wani ya kakira ne sai ce wallahi abin da ya kani shine sulhi tsakanin al'umma sai su alhamdulillah to amma ina zuwa sai ce to bari sai dai kirawo Talha da zai ce ku zo na Aisha tana kiran ku zo za a yi magana aka zo gaban na Aisha sai ce to ku yanzu muka zo sai na da tuno na Aisha na tambaye ta ta ce abin da ya kawo ta sulhu yaya kuce ku kuma me ya kawo mutabi ali am mukhalifani shin kuna bin kuma sulhu ne ya kawo ku ko ba akwai abin da ya kawo suka ce wallahi ba wannan zancen mukhalifani mutabi ali da Aisha mun zo ne muna bin na Aisha saboda ka ba zancen a rikici ko na sai su alhamdulillah to a wannan lokacin sai na Ali sai Qaqa'u dan Amr sai kuma je gayawa sai na Ali a wannan gurin an hada wani guri ana kiransa Zuqa wannan guri Zuqa da aka hada wannan guri aka tattauna wannan magana sai na sai farin ciki ya san ba yaki aka bari sadaka yayin shirin zai juya zai koma to sai aka sami dama na gaya mana jama'u ne karkashin hatta mutanen da sayyidina wato shi sayyidina Zubair da Talha suka tawo da su ma karkashin nasu ai akwai mutanen da ba na garin ba ina fatan gani can karkashin sayyidina Ali akwai mutanen da ba na garin da yawa nan ma kuma ta kuma nan mai ta mana ba sahabbai bane
an fahimta ko yawwa ba sahabbai bane dan kawai da ke magana ce to gashi ni wani ce a ni na nan a sahabi tun da garin an fahimta ko sau aka shikenan da aka zo waɗannan na ƙasa sai dama lokacin da kakawa dan amur ya zo yake kamar sai na hasan a wato shi zubair da abubuwan da shi da abdullah yana cewa da su kun zo sun suka ce su muka bari sai to ni ina ganin me zai sa ba za ku yi haƙuri akan al'amarin nan suka ce ai mu jinin sai na zuwa lalle sai bari ba ku misali saboda a lokacin da suka to sai ka kun shiga basara da kuka shiga basara da zubair da Allah ita da kuka shiga basara da jama'a ku sai kuka ce ai kun gano mutum 600 wanda da su aka hada aka sayyidina Usman ko kama su kashe an yi haka suka ce to amma da kuka me faru ita ana kashe mutum 600 sai mutum 6000 suka taso daga dangin su suka zo kuma suka yaƙe ku aka yi karan batar wannan mutuwa kafin a zo wannan wurin zikar aka zo wannan abu salaka ku kaga yanzu wannan abin da ya faru kun ga da kun tsaya an yi hukunci bisa yadda ya dace ga shugaba ya yi hukunta hukunci an zartar ba wanda ya sai magana amma yanzu ku ɗauki hukunci a hannun yau sai ga wani bala'i ya faru shi san ce ni ina ganin wannan abin maganinsa a taskir a yi abin a nitse a samu al'amura cikin nutsuwa to wannan abin bayan an kyakkyauta magana an kuma an ga sai na da Allah kare daga shi sai na da farin ciki ya murna can sai aka ji wato daga ƙasa an fara cewa la'anatullahi ala qatalat Usman sai aka dau wato mutanen ƙasa an gane ko an fara yin wannan la'anatullahi ala qatalat Usman sai aka ji kasan sayyidina Aisha da Talha dan Zubair da Zubair sun fara to suna yi sai zama to kamar yadda ake yin wato Allahu akbar daga murya din nan sai kawai aka cire murya la'natullahi ala qatalati Usman to aka cire murya nana Aisha ba ita wata daga murya la'natullahi ala qatalati Usman sai da su ma suke wannan abu to suna faɗa sai gunji sai zo don sayyidina Ali sai ce wannan me yake cewa sai aka ce ake cewa la'natullahi ala qatalati sai to ai ni ma na faɗa la'natullahi ala qatalati Usman kaga dan a san abun duk ɗaya ne ba wani zance sawa abu to ai ana haka ina to sai ake son ai shiru ana son ai wata magana to kafin ai shiru akwai wani dattijo wani ana karrama shi a cikin tawagar na Aisha Allah kare da gare shi Allah kare da gare ta to shi wannan dattijo na manta sunansa yana da cikin alƙalai ma na wannan lokacin sau da sai ita shi yana cewa jama'a aishu to jama'ar da suke ƙarƙashin na sai na Aliyu Allah ya sai suka harbo kibiya sai suka same shi sai a kashe shi to kashe wannan mutum shikenan sai a bi tafi nan an yi harbi can ma sai aka yi harbi kaga abun ba fa daga man yayi faruwa daga nan ƙasa abin ya faru aka ringa yin wannan abin shikenan sai a bi tafi aka zo a kashe mutane bila adadi to wayanda suka kirkiro wannan bala'i ɗan shi'a dan wallahi a wannan lokacin abin da yake zuciyarsu sai an kashe na Aisha ba da kowa suke yake da Aisha suke sadaka da aka zo ana harbin wato a ita wannan darbuka da Aisha take ciki sai da aka yi wato yi wa shi wannan abin kawanya da kibo gaba saboda shi raƙumin an harbe shi ya tashi da aiki ya mutu kuma yana kwance ya durkusa sadaka ba dama tafiya amma ga darbukar ta ko'ina ta zama to kal kumpus wannan abin mai kaya jikinsa ko kamar bushiya to haka wannan darbuka tana na shi kuma sadaka aka dinga harbi ake to can da sayyidina Ali ya ga abin da yake akwai sai turo yasa lallai a kula da aje a yanke wannan darbuka daga jikin raƙumin sannan a ɗauko a darbuka gaba ɗaya da wanda ke ciki na Aisha kenan a kawo ta gidansa a kawo ta masaukinsa aka je a kawo ta to ai a nan wajen abin mamaki na Aisha Allah ya kare daga ita ba ta taba zatar a cikin al'ummar mijinta za a samu wani ɗan adam da zai yi ƙoƙarin kashe ta saboda shine abin da ya faru aka zo aka yi wannan aiki da aka bayan an yi an kare ashe to anan aka kashe sayyidina Talha dan Ubaydullah Allah ya kare daga gare shi kuma aka kashe sayyidina Zubair shi Zubair ɗan Awwam Allah ya kare da gare shi a lokacin da bayan yaƙi ya ɗan rincaɓe ya juya sai aka samu wani ana kiransa Jirmus an gane ko sai je isa kibiya ya harbe shi ya sa takobi ma ya sare wuyansa bayan ya sare wuyan nasa sai ita da kan
wai ya zo in nuna wa sayyidina Ali wai shi a ganin sa ai gaba ce tsakanin sayyidina Ali da sayyidina Zubair dan Awwam sai sai je dauko kan sai to shi gidan manzon ai gidan sayyidina Ali yana ba ce sayyidina Ali ga kan wani wato ga kan bakin ka na toma da shi shine Zubair dan Awwam to sayyidina Ali yana cikin darbuka wato yake so a bashi dama ya shiga sai sayyidina Ali sai ji labari daga waje ana cewa na kaso bakin ka shine wani sai sai cewa ku gaya wannan mutumin kai shigo muku saboda ba kunne na da cewa bashir qatila ibnu sumayya bin nar ayiwa wanda ya kashe dan sumayya shine Zubair dan Awwam ayi masa albishir da cewa dan wuta ne sadaka ba ni ba kai kaka shigo min sadaka ba wato sai na Zubair Allah ya da gare shi anan ya shahada haka sai na Talha dan Ubaydullah shekara ta Nabi kenan to a lokacin haka sai Talha dan Ubaydullah shi ya same shi a kwantin har ga amma shahada ma yana kwance ga kuma mutane fa adadi ya wuce lissafi dan wani lokacin ma ni kana karanta yana sai ka ma dinga khiyalin anya ko lamarin nan gaske ne adadin mutanen sun wuce lissafi hatta a cikin hadisin garta adadin ya wuce yadda kake tunani saboda lokacin sai na da wucewa ya dinga kuka akan Talha yana cewa ina ma na mutu shekaru 20 da suka wuce ma'ana ban ga wannan abin duk da ya faru kenan baki da ba ni a cikin dan mu gano menene tsakanin wayannan sahabba an bayyana ko kuma Allah yake so ku ƙara bayani a gurguje in ka kalli irin abin da ya faru da sayyidina Talha da sayyidina Zubair tare da Aisha ta da kuma sayyidina Ali dole ka yarda cewa as-sahabatu sabon manzon Allah gaba ɗayan su sun tsallake katanga ina wannan gani annabi ya ce sayyidina Ali dan aljanna an gane ko kuma ya ce sayyidina Zubair dan aljanna ne kuma ya ce sai na Aisha na ba magana shi ibn Hazm ma ga ya ce ai ya ce na Aisha ma ta fi na fada in ji ibn Hazm kun san dalilin sa yace saboda ai idan zaka shiga aljanna tare da matarka zaka shiga ko to babu shakka ko aljanna da sai da manzon Allah zai shiga da matarsa na Aisha ta fi aljanna da sayyidina Ali zai shiga da annabi wannan shine dalilin ibn Hazm cewa na Aisha ta fi to amma wannan fi ne na wato maziya lafadiya mafificin mata gaba daya kristina Aisha kamar yadda manzon Allah ya hadisi ingantacce mafificin nisa'ul alam irshidina na Aisha ana Fatima Allah ya kare ta da mace sadaka wannan yake nuna mana dan wani zance da babban malamin Abu Nu'aym al-Asfahani yake faɗa a cikin wani littafin sa na raddi ga Rafibawa yace idan ka ji an faɗi sahabbai an faɗi wani laifi na hukunci na kisa na kaza aka faɗi wanda ya yi wannan abin shi ne mai kaza ka samu a cikin sahabbai to ba da sahabbai yake ba su a ciki an bayyana ko hatta la su buwa sahabi ba da sahabbai yake ba da mu waɗanda muke duna sahaba ake ina fatan gani shi saboda me saboda in ka ce haka to kaga dole ka dinga aiwatar da shi a bisa hadisan da yawa za ka kai sahabbai wuta kenan domin Allah ya ce ba yadda za a sami musulmi biyu sun haɗu ko ya zalta ka musulmani da sai bisa fahima wal qatil wal maqtul fi nar ko to kuma nan gashi sayyidina Ali musulmi sayyidina Zubair musulmi nan sai sai ba ka to hilina fil jannati ko ba ka ba dan mu gano bambancin sahabbai da wanda ba sahabi ba saboda jama'a biyu kan kiyamul layl babu shakka wannan yana ƙara nuna mana irin yadda al'amura suke amma Allah ya kan ran da zan yi bayani akan sifil ma dan fada insha Allah sai gobe alhamdulillah Allah sa ku ci to wannan akwai dalilai wata kila ko dan shi rakumin ya sunkuya ya mutu a wajen ko kuma Allah bai alam amma ko su dalilin da sa Safiya ni zama yana ce? Ibn Safiya ne Safiya ne ai amma ce ta manzon Allah ko Safiya ce binti Abdul Muttalib ce isi ko ba shi ne lokacin da aka zo aka wannan yasar da Yahudan nan ko hadisin sahih Bukhari da hadisi da Yahudi wanda shi Zubairu ga gonarsa ga gonar Yahudi ko in ya saki ruwa sai ruwa ya zo gonar Yahudi to sai ce amma me yasa ba zai dinga saka gaba ɗaya dinga samun su baki ɗaya ba sai annabi ce da shi kai Zubairu ka dinga dan yi kana sai muka masa kana dan sakan masa in ka gama saya da gonanka sai ka saka masa sai ce an kana ibnu ammataka dan saboda dan ammaka ne
ya rasulullahi dan shi Zubair dan Abu Bakar shine ba za ka ce saki ruwan gaba ɗaya cikin gona ba ka ji ba saboda tsabarin adalci ne mutum isani za ka yi ma ba ruwan ka bane ba gonar ka ba ce to shi sai Allah tun da haka ne Zubairu idan ka saki ruwa ya wuce ka ba gona imalala in ya malala in ka ga dama ka saka in baka ga dama warke ruwanka haka jira ba ai haka shi ai ba ni mal gale ko a shi Bukhari sai babu idza hakama al-hakim ko idan idan alƙali ya hukunci sai dai in shi bai yadda da wannan adalcin da aka yi ba to kasan shi in za ka yi sulhu ko idan in za ka sulhu ai sai wannan ya haƙura da haƙƙinsa wannan ya haƙura da haƙƙinsa sai a yi sulhu a haka ne ko to idan mutum ya ce bai yadda ba to a yi hukunci da zahirin abin a kyala wannan sulhu haka abin Allah sa da shi na a'a ba tafsiri ne ba yayi dai rubutu yayi littafi akwai kutubu sham ko akwai yaƙe-yaƙe da ya rubuta dama shi ne katibin ibn ishaq sahibul magazi da ake cewa to ai katibinsa shi ne waƙidi waƙidi amma waƙidin nan ahmad dan hanbali ya ce kazza magaraci sau haka ruwayar hadisi da gurinsa kai tsaye ba ta yi ba shi ko uban gidansa ya sunansa ibn ishaq kuwa ai shi wannan shi kuma malami ne yawwa dan akwai dan abin da ya rasa Imam Malik wannan ba a izina da shi ko wai sai yake cewa kasan ana cewa kalamul aqran yudwa wala yudwa zancen karinai abokai kasan sun ce da shedan yazo da hasada sai raba malamai da yazo da ruwa sai raba mawadata da yazo da girman kai sai raba sarakuna haka ne da ya zo da kwaɗayi sai raba talaka an gani ko? to shi ne aka ce daga wannan hasara shi sa idan malamai suka zamani junansu sai wannan ya soki wannan ya soki wannan ba a rawaitar wannan abu in ma an rawaita ajiye shi ake yi amma ba a hukunci da shi to irin wannan ya faru tsakanin Maliku da Ibn Ishaq shi Ibn Ishaq wai da sai an tattauna da mamma sai ka cewa ɗalibai ku zo mun ni duk zan karanta da ku ilimin malikun baki daya duk ilimin malikun ni zan karanta mushi baki daya to shi kuma da aka tambayi malikun aka ce yaya abuwa sai ka ce sai ce a innahu dajjalun min ad-dajajila to aka bi wannan san ba a daukar sa alhamdulillah shi kenan ko to wanda aka fara kashewa a ina ai shi ne sai na manta sunansa wani alƙali ne a cikin jama'ar na Aisha ne bangaren na Aisha yake na tambayi ma da